alaikum mutanen Najeriya. Kowa ya san da cewa wannan jam'iyyar da nake magana akai, wato jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, dan Allah mutane ku ankara da wannan jam'iyyar ta zo ne ta lalata rayuwar al'umma, ta zo ne ta da kashe rayuwar al'umma. Shekara ɗaya wajen shekara 10 kenan muna cikin halin haƙulari. Ba ta da niyyar ta taimaka mana, kullum sai dai tsare-tsaren wani abu ne wanda za ta yi ta ci gaba da sauran makarrabanta. Wallahi ba sa tunanin talaka. Har inda a ce jam'iyyar APC tana tunanin talaka, wallahi ba za ta sa wani tsari a gabanta ba, face sai ta ga cewa ta magance matsalolin da ke damun mutanen Najeriya. Amma wallahi ba shi bane a gabansu, kuma kowa ya sani. Sai dai kawai waɗanda suke ci a gwamnatin ne ba sa so a fito a yi magana. Mutanen Arewa, dan Allah kar wani ɗan takara ya fito wai ya nuna ma wani abin duniya, ɗan kuɗin da zai baka wanda ba zai magance ma matsalar rayuwarka ba. In ya baka abin da ka ci na kwana biyu, to na rantse da Allah ya shekara 2 yana gana ma azaba. Dan Allah dan Annabi ka tsaya ka yi tunani mai kyau. Dan Allah talakan Najeriya, especially ma mutanen arewacin Najeriya, na rantse da Allah wai akan abin da bai ta karya ba, wai mutum ka je ka zaɓe shi ya zo ya ta azabtar da kai, sai ka ce ba mu da tunani. Gaskiya kamata mu tsaya mu yi ma kanmu karatun tanasu a game da waɗannan shugabannin, ko in ce azzalumai ma. Don wala waɗannan shugabanni ba shugabanni bane ba na kirki, wanda wala za mu tsaya muna yaban su. Suna cutar da mu kawai suke yi a ƙasa, amma fa sai mai hankali yake gane suna cutar da shi. Wallahi in kai baka shiga azaba ba, kana ji wai kai kana da sana'a, kana da ɗan kuɗin da kake juyawa, to ƴaƴanka fa baya, jikokinka baya fa, ko kuma ƴan uwanka fa. Saboda tsabar rishin wani kai, abin yana mugun bata mare wallahi. Allah, wai wani wanda bai fika komai ba, kai ma kai kanka wallahi kana iya zama chairman na local government ɗinku in kasa, kana iya zama shugaban ƙasa, kana iya zama gwamna, kana iya senate reps, wane ne ba wanda ba za ka iya zama ba. Bai fika komai ba, mutum ne mai ƙarshen ta kafi shi hankali wallahi da hangen nesa. Amma mu zo muna bata ma kanmu lokaci akan wanda ba su bi komai ba.